Salamu alaikum. Salamu alaikum. Wa alaikum salam. Yawwa. Salamu alaikum. Kai ne? To. Ajaji na gajiya. Kalau ya kasuwa. To alhamdulillah ya sanyi za a ce ne ko dai yanayin gari. Wallahi sanyi to dai gashi nan. Ina mutuniyar ne haka? Wallahi ba ta nan ta ce min ma akwai sakon da zaka bani. To sako ku? Haka dai ta ce. To tana ina ita? Wallahi ba ta nan bane kuma san inda ta tafi ba ta ce min dai bari ta je ta dawo. Kenan ba da amma an ba ki sun ki wata. Kam shikenan. Yawa ki ce ina gaishe ta. Kam za ta ji. In ba ta zo ki ce ina gaishe ta. Allah yadda zan faɗa mata. Sannu. Awo. To yau ma dai ke din ce dai? Wallahi. To sanna gajiya ya gida? Wallahi ba gajiya. Ya kowa da kowa ya manyan? Wallahi duk kalau suke ya kasuwa. Alhamdulillah wallahi. Ya kuma yau ina mutuniyar kuma? Wallahi ba ta nan ne ta tafi ƙauye. Ba ta nan? Ta tafi ƙauye samuwa babu wai ita wannan wai ita kullum ba ta nan. Ko dai ba ta so na ne. Wallahi ba haka bane kullun zai tai min zancen ka. To ka san in aka ce mahaifiya ba ta da lafiya sai a hankali. Kina nufin ki ce baba ta ce ba ta da lafiya? Wallahi baba ta ce ba ta da lafiya ba. To amma ya ba a gaya mun ba. To ka san ba ta zama ni kuma Allah ne bai yi zancen zai zo ba da sai na faɗa maka. Kin ga irin wannan ai ya kamata a sanar da kai. Irin wannan ka aga kamar al'amuran abu da ya shafe ka kana ja da baya da shi. Yanzu ta waye ta tafi? Wallahi ta tafi ƙauye har an rubuto musu ma magunguna. Magunguna? Wallahi magunguna. Subhanallah. Allah sarki. To yanzu ake ciki da magunguna? To ga ba dai su siya ba. Yanzu kudin magungunan da ya kai 6,000 da wani abun ma. Allah sarki. Wallahi. Allah sarki. To ba damuwa. Yanzu abin da za a yi. In kin koma. Ta dawo. Saboda na san ita ba lallai ta iya gaya min ba. Gaskiya. Ba lallai bane amma ke ki karɓo katin. Ki kawo min nan gurin sana'a kifi na. To zan kawo. Ki kawo min Allah yadda. Kuma ki gaya mata ma inda wani abun bayan wannan da yake dan damun su na matsalar na wannan abun. Ta faɗa miki ke ki gaya min Allah yadda ba zai gagara ba. To zan faɗa mata in Allah ya al'amarin ai ya shafe ni insha Allah. Wallahi kuwa. To Allah ya sauke. Ai ni da tunani na ai da wannan yarinyar ma san ƙarya take min. Ashe ba wadda ce ba ta da lafiya. Ba damuwa ni ai jalo ne na da. Shi fa me kika ce masa? Ce masa dai ai ba ki halakin tafi ƙauye. Maman ku ce ba ta da lafiya. Gaskiya ne mutuniya ta gaskiya kin iya aiki. Haka da ce mai ga yanzu kin garo layin da zamu ƙara wankarsa. Yanzu idan ya dawo ki ce masa kuɗin magani ki dai san yadda zaki ki wanke shi ki ce na kuɗin magani 15,000. Ina can kuma an kwantar ma a asibiti da kuɗin gado yauwa haka za a yi. Ai sai na wanke shi ta zai gane ba shi da wayo zai gane ba shi bai da mutunci ba ba shi zizi Allah haka za akwai matsala ba la akwai matsala ina yarinyar kai to yanzu ni wace hanya zan bi taimakawa yarinyar nan ne yarinyar nan fa ba fasu da ƙarfi fa kuma yanda yarinyar nan take ƙaunata wallahi bai kamata a ce na zuba ido mahaifiyarta ta margaya wallahi ban yi wani abu ba abin da kawai ya rage in je in sai da kayan kifin nan kawai in so maganin nan kai wa yarinyar nan ko Allah zai sa mahaifiyarta ta tashi ba wata mafita a cikin al'amarin wallahi haka za a yi kawai abinda za a yi kenan ba za a gani na san yadda zan yi makocin nan nawa zan je in samu laɓa shi ya sai kayan nan kawai a wuce gurin na haka za a yi in ba haka ba kam gaskiya wato matsala ce da ni gagaruma ta taso min don haka ka gama na kirawo ka nema wannan maganar ka siya kayan nan ni ka bani kuɗin je in kargararin gabana to shikenan kawai in ma ba ka da kuɗin nan
ko aro ne ka je ka aro ni ka sallame ni in tafi in harkokina, amma wannan sana'a na baka gurin ka ci gaba da harkokinka kai a gurin. To zo mu je a daidaita sai a samu abin da ya samu sai a baka. Yawwa yanzu na ji magana, yanzu na ji zance, yanzu na ji magana, mu je. Zo mu. Yanzu na ji magana, mu je. Zo mu. Wannan al'amari anya annan yar mata ta jefa ni a bala'i. Mai kifi? Wai, tana nan dama? Ɗan fulani. A'a. Shiga kan hanya. Wa ya taɓa ka? Ko ban taɓa ganin ka ba a haka? Ai ɗan fulani ba lissafa dama na yi. Ina mutune ka? Ana nan ana ta cin soyayya. Yo wace soyayya? Yarinya ta jefa ni a masifa. Kuma? A bala'i yanzu haka ma maganar da nake yanzu yau sharabanka da zuwa gurin suyata. Na je na ga ba teburin ma an ba komai na je na ga ba ka. Ai ba za ka gani ba. Ba za ka gani ba ai. To me ya faru? To me ma bai faru ba. Yanzu nan da ka gani. Dan kewayawa ne bangaren wajen dan sane-sanen nan. Haka wayan dan lalubo abinda aka yi wani lissafi na kuɗi na 50,000 na mayamaye da 'yan kayan rigunanta da za ta sa. To na je dan sanan ma kuma kuɗin ma bai samu ba yanzu dai haka da 'yar na sha. Wai kana nufin sata? To ka san matan ne ai ba sa son rago. Ai ba sa son rago sun fi son jarumi. To kai satar da ka je jarumta ce? Sun fi son jarumi. Jarumta ce? To ba ka zan nuna mata ina son ta ba? To ba ka zan nuna mata ina son ta ba? To ba ka zan nuna mata ina son ta ba? To ba ka zan nuna mata ina son ta ba? To ba ka zan nuna mata ina son ta ba? To ba ka zan nuna mata ina son ta ba? To ba ka. Wallahi ta tafi gidan kawunta. To me ta tafi kuma? Ta je ta kira shi ne. To ba dai akan magana jikin nan bane. Wallahi akai ne. To jikin ne ya zafi ko kuwa a'a? To gashi nan dai jikin. Da sauki dai kina ganin jikin ko a'a? Ba laifi to ai ba a ce ba sauki ba jiki kam. To Allah ya sauwaje. Amin. Allah ya bata dai lafiya. Allah ya tashi ka fada. Amin. Da Allah to ga wannan maganin. Da Allah sai ki kai mata. To shi. In ta zo sai ki ce ga abun nan na kawo mata. Allah ya sauwaje. To zai mun haɗu ma. Ga sako ta bayar ta ce a baka. To shikenan ba damuwa. To sai an jima. Nagode ki gaishe ta. Ki gaishe ta. Abubuwa. Ta ganin ba kowa. Auna in karanta a wannan. Jar uban nan kai. An duba abar da yarinyar nan ta rubutu. I love you. Shage ni. Ɗan yanzu ma na fara kenan. Na yi tsiyar. La ilaha illallah. Ya masoyina. Ina ƙaunar ka. Kar ka ga baka gani na ka ga dai matsalar da nake ci. Shage mai kifi kai tsiya. Shauki kura daɗi. Ƙarshen kura daɗi kenan a gurin nan subhanallahi. Shauki kura daɗi. Kai kai tsiya. Allah wallahi. Yarinyar nan kai wai dan ma bata ga maganin nan bane. Yanzu inda ta ga maganin nan abin da za ta rubuta man ai ya baka. Kai la ilaha illallah lallai ne tsiyar. Ai faduwar gaba asaran namiji in gaya ma wallahi tallahi. Komai za mu iya bayarwa mu wallahi sai mun ba da shi.
koma kina kallo na a tsaye kuma wanda abin ki. Ba ki ganni bane ba? Yo an banda abin ka ai ni ban ganka ba. Ya aka yi? A lafiya lau mana lafiya ce ta kawo haka mun banda soyayya me zai kawo ni? Ya me jikin nan kuwa? Ta mutu. Inna lillahi wa inna Wani inna lillahi masifa na kira? Kika ce ta mutu fa. Kaga kama gaban ka tafi. Mutuwa fa. Dan Allah ni dai ka tafi ka bani guri. Ni zan zama uwa zan zama uba. Ni za ka zama uwa ka zama uba a tallan kifin? A tallan kifin za ka zama uwa ta za ka zama uba na? A ce Allah in magana wasa. Malam dakata. Wa ya gaya miki tallan kifi nake yi? To me kake yi in ba tallan kifi? Suya. To ai gwara ka ɗau kifin ka dinga zagaya da shi akan da ka ajiye shi a wannan ɗan kes. Akwai tunanin ka a wannan tallan kifin za ka aure ni? Kai ka gane ma kalar matar mai kifi? Ni na fi ƙarfin mai kifi. Da Allah ke ya Allah in wasa kike da Allah ki bar wannan maganar. Tun muna mu bi muna salin alin ka tafi. Yanzu fi sabi. Ni yanzu na gama da kai. Saura abokinka wannan dan fulani. Da Allah ke ya Allah in wasa kike da Allah ki bar wannan maganar. Ni nake aiwa wannan maganar. In ban kuma zabga ma mari ba Allah ya tsine. Ka kama hanya kai tafiyar sa. Ka kama hanya kai. Au ba kaunar ba soyayya duk wacce kike nuna mun kike karba abubuwa na. Garus zo ka tafan min da wannan. Ai ba sai kin kira. Kar ka ƙara zuwa kofar gidan. Ba sai kin kira wani ba ma ai. Ai Ai ba sai kin kira wani ba. Me hakan ku da ita? Me hakan ku da ita? Ka ware kawai na ga ma. To zan tafi. Ka ware. Ai zan ni ba na faɗa ai ka san. mataki ne? To ai ba da mu. Ko so kake dau mataki? Amma fa ki Kana son sani dau mataki to. shi wannan dan fulanin da kike magana. Ka bi nan dan fulani ba za mu haɗu da shi. Ai ta shine mai da ita ai. Za mu haɗu da shi. Ka ware kawai ina ga ma. Za ka zo bakin kasuwa ne. Ke ka da Kina magana dan fulani ko? To wallahi wannan dan fulanin a hirda ke da shi amma Allah zai kai mu za mu samu labari. Kai kuma za mu haɗa bakin kasuwa. Za ka zo ka ce in kun sama ne. Za ka zo ka ce in kun sama. To in na zo ka kun samun kar kun samun sai yin dinsa. Ka dinsa ko? Dinsa kawai zan yi. Menene dan na dinsa me za ka iya yi? Ba abin na zo ka kun samun kar kun sa. Ba abin ne dan na dinsa me za ka iya yi? In na zo ka kun samun kar kun sa. Ba abin in na zo ka kun samun kar kun sa. Ba abin in na zo ka kun samun kar kun sa. Dan na dinsa me za ka iya yi? In na zo ka kun samun kar kun sa. Ba abin ne dan na dinsa me za ka iya yi? In na zo ka kun samun kar kun sa. Ne dan na dinsa me za ka iya yi? In na zo ka kun samun kar kun sa. Ba abin ne dan na dinsa me za ka iya yi? In na zo ka kun samun kar kun sa. Ba abin ne dan na dinsa me za ka iya yi? In na zo ka kun sa. Ba abin in na zo ka kun samun kar kun sa. Ne dan na dinsa me za ka iya yi? In na zo ka kun samun kar kun sa. Ba abin in na zo ka kun samun kar kun sa. Ba abin in na zo ka kun samun kar kun sa. Ba abin ne dan na dinsa me za ka iya yi? Ba abin ba abin ne dan na dinsa me za ka iya yi? In na zo ka kun samun kar kun sa. Ba abin ne dan na dinsa me za ka iya yi? Ne dan na dinsa me za ka iya yi? Ba abin